A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna taurin kai. Shiri ne wanda yake da kyau sosai. Kamar kowane lokaci kun san mu lokacin da muka kawo fim ne wanda yake da kyau sosai. Yauwa kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke daura fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Idan kana buƙatar shiga wannan group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi, za ka ɗauki wannan lambar waya da muka ajiye sai ka yi mana magana ta WhatsApp sai mu yi maka bayani yadda za mu saka a cikin wannan group. Za ka iya samun fina-finan Indiya Hausa kowane lokaci, kullum ba kamar yadda ake ganin sa kan YouTube sai lokaci zuwa lokaci ba. Yauwa yanzu sai mu shigo YouTube don mu sai ku kalli wannan shiri mai suna taurin kai. Shiri ne wanda yake da kyau sosai. Hassarar Sultan ne. Yauwa abin da za ka yi kamar kullum an saba idan ka yi farkon zuwa ne sai ka danna mana subscribe. Idan kuma wanda suka saba ne sai ka danna mana like. Shi zai ba da kwarin gwiwa da za mu sake kawo muku da sabon bidiyo. Abin da dole sai ka yi za ka iya kallon wannan fim shine sai ka zo ka dangwala wannan wajen. Sai ka dangwala wannan wajen da muka nuna maka kamar haka. Yauwa ya kana dangwalawa za ka gani link zai bayyana kamar haka. Wannan shine link din fim. Wannan shine link din. Sai ka dangwala link din nan kamar haka. Yauwa sai ka kai ka yanda za ka je ka kalle shi. Dan ma kana so ka sauke shi za ka iya sauke shi cikin wayarka. Yauwa kuma za mu ajiye muku link din Facebook dinmu. Za ku tuntube mu ko da ta Facebook ne ma za ku ga abubuwan da muke daddaurawa kamar irin poster fina-finai wayanda za su fito ga ranar da za su fito da sauransu. Yauwa sai mun sake haɗuwa cikin wani bidiyo. Idan kuma kuna buƙatar shiga group namu na WhatsApp sai ku ɗauki wannan lambar waya da muka ajiye muku sai ku yi mana magana ta WhatsApp sai mu saka cikin wannan group.